Madina. Ya rabu Allah a kai mu garin Madina mu sha lagwada. Sarki na sa ya kaligina a cikin yaban shugaba ya mai Madina. Ya rabu kara baiwa a cikin jikina domin Madina, domin mai Madina. Ya rabu Allah a kai mu garin Madina mu sha daɗi. Karo salati gurinsa abin yabon mu, ya ba mu ya daɗa mana kuma sannadinmu. Ya shugaban halittu mu ka ƙara ba mu, dubi daninmu ba don halinmu. Ya rabu Allah a kai mu garin Madina mu sha lagwada. Sai sahabbai na manzo mai buraka, annabi Muhammadu na saka yayaranka, har ma waliyai suna so ayyabanka, har matayanka har da jikokinka. Ya rabu Allah a kai mu garin Madina mu sha daɗi. Shehu Abdulkadir dan Fatima ne, Shehu na Tijjani jikan shugaba ne, Usmanu Fodiyan mu mujaddadi ne, sansa arziki ne manyan mutane. Ya rabbi dan su a kai mu garin Madina mu sha daɗi. Shehu Nasirul Kabbara mu gaida Shehu, Shehu ga masoyin kaɗan Alhaji Shehu, ni kai na sani na gane baba ga Shehu, Alkabari Shehu, Assun Haji Shehu. Ya rabu Allah ka kai mu garin Madina mu sha daɗi. Assalamu alaika manzo ga Abdullahi, ɗan gano ne mai saba Abdullahi. Na tsatsaro baituka ga Rasulullahi, jama'a mu bi shi kuma ƙara san shi. Ya rabu Allah ka kai mu garin Madina mu sha lagwada. Wannan gari akwai daɗi marar misali, yayan uwa ku biyo na akwai dalili. Nan ne garin sahibul husni wal jamali, mai kyau da kyalli mai kyawun hali. Ya rabu Allah a kai mu garin Madina mu sha. Kullum na ta shauki na taho Madina, domin na ganka annabi sannan magana. Ya dan Amina ka bani guri na zauna, in dai na zauna da akwai magana. Ya rabu Allah a kai mu garin Madina mu sha daɗi. Maganar da zan faɗa maka ya mai Madina, da akwai tilin sannubai a cikin jikina. Na san idan na zo gunka da su Madina, sun bar jikina babu su a kaina. Ya rabu Allah a kai mu garin Madina mu sha lagwada. Madina, wayo Madina, ya rabba Allah ka kai mu garin Madina mu sha daɗi. Wannan fadar rabbi ce yayan uwana, wanda
wanda ya yi da kwanzin bai ya taho Madina zai samu gafarar Allah yan uwana domin Madina a cikin